To, Assalamu alaikum ‘yan ƙasa ta ‘yan Najeriya. Ni ɗinji Malam Daushenji mai da baibayin ji a wajen ji sahuranji mai ɗan wakenji. Ni ɗinji ina godiyanji ga jama'anji ‘yan Najeriyanji. An gamanji zaɓenji lafiyanji. Shugaban ƙasanji Janar Buharinji ko manja kujeranji Abujanji. Mu ɗinji kwata-kwatanji kayanji. Tumbuleƙenje kayan je tumbuleƙenje kwata-kwatanje tumbuleƙenje shirinje sai kukanje sai kwata-kwatanje sai dana saninje tumbuleƙenje sai kwata-kwatanje sai dana saninje tumbuleƙenje jama'anje karɓanje kuɗinje muɗinje kuma ciyanje zaɓanje shugaban ƙasanje Janar Buharanje ko manje kujeranje Abujanje sai godiyanje 'yan Najeriyanje jama'anje godiyanje ga Allah maɗaukakin